APC ta yaji gari. Yau ga ni kasar Barna gari. Wakar mu ta gwamna na gari. Aske na saya doshi dari. Kwamishinan lokal gamman abes. Baba su kome mele ya ce ya faɗa. Talakawa masu kuɗi. Dattijai da matasa ma. APC ke ce ta gari. Masu baki ga wasali. Profesa baya a katali. Mi budiri mi shagali. Mun dar musu mun samu wali. Sun san haka. Kuma haka. Sun ma haka. Ni ma haka. Kai ma haka. Ke ma haka. Dai haka. Baba kana umara dai. Har ya kai dan dole su kyale maka dai. Talakawan Barna naka dai. Masu kudin Barna naka dai. Dattijan Barna naka dai. Matasan mu na Barna naka dai. Barna fa daidai fa wadai. Biyan nan haka. Biyan can haka. Har can haka. Can ma haka. Kuma ga mu da nama a gashe. Sai kashin mu yan Barna ashe. Da shi kashin ya hau in lakashe PDP leba a fashe yan Barna farilla take yan azkira yan bama